shafo mulera sun zagaye duniya, masu sanya hayaniya a cikin al'umma. Yan shafo mulera ba su da halin gaskiya, sai sanya hayaniya a cikin al'umma. Tun amana sun yi su saka ka fara hajijiya, ka zama mara lafiya a rayuwarka ta duniya. Yan shafo mulera mayaudara mara gaskiya, yan shafo mulera. Mutumina akwai matsala fa. Madala yanzu wai na fito da da safe nan sun karya ne kuma wai ba a ajiye min ba ma. A'a saboda ni yanzu ka san sai kana da kuɗi za ga a family ɗinku ana siyan ka ana san ka ana waye, ni saboda mai kwana biyu ba kuɗi a hannuna amma ya koma gida wai ba abinci da ni ba, wai zuwa ne daga tukunyan ma wai an wanke wai. Kai salamu alaikum. Aibi ne ake ciki. Na ganka a ruɗe ne a burkice. Wallahi wani sabon business ne, ina ba zan yi ba, ina ƙarya ne, bari in ga mu ina ba zan yi ba, ina ba zan ba saboda nayi tunanin ƙarya ne abun nan. Menene wannan? Aboki na koyi na ganshi da mota ya wuce. Badari kenan. Wani sabon business ne, idan ka cire guda ɗaya za a siya 500,000, in ka ma matsa za su kara masu siya 700, guda 2 miliyan 1 da wani abubuwan. Menene shi wannan? Kai ka samu mutum 20 ba ka kudin cewa. A to ka kudin ce ka zama menene ne business din? Shi yasa na TikTok da ji ana balance. Okay, Allah, okay, wannan abubuwan kenan. Satar goyla ne. Ni ban sani ba. Allah satar goyla. Kai kullun kai baka da fahimta. Yanzu za mu magana ana cewa kai ka ji ka zama wise kai wannan abubuwan. Shi mana. A ni ban ciki ba ruwana. Ba ruwana da wannan garan dan Allah. Yake magana ce ban karya ba. Na da ubangiji ta kashe ni. Mu ba mu yadda da shi ba. Ni da zauna da yunwa. Kar a Allah nemo balance. Na ce ma nan ban karya ba, kana ce min gaze. Ko kasuwanci mutun yake wani yana ce ma ni ba zan muku bakin ciki ba. Mu je aboki ka zo mu je abin nan. Ko ka uba da arbuku ya iya aiki. Ko ka uba da garin ku ne ba za ni ba ku tafi. To ai ya sani ya kyale shi ko babu kabiru ne. Ni ba babu lakarin zo dai a wannan fa. Zan je ba. Kyale dan muna tare da yi ne ba. Dan tare muka ba mutunci ba ma za mu faɗa. Tare muka taso muka wasan kasa ai ba kai sama ko wanda muka je muka samu ba za ka so je yunwa ma za ta kashe ka. An je yunwa ba za ka ga mana maula wallahi sai na naushe ka wallahi. Ya wuri ai ba sai ka ga ni ba ma tashi yi masallaci ba zan je ba. Wai za ka Allah dai ka dai mana mota wai mota la wai Allah kama ni ba ruwa da bana tsin mutane kai ba ruwa na ni masallaci ma laga fakin salaman tashin wuce masallaci. Lafiya a rayuwarka ta shafo mulera sun zagaye duniya, masu sanya hayaniya. Gafaran ku dai, gafara dai ku tawa hankali, yawa a hankali, yawa haka taka. Akwai masu zaman aure a wurin. Kai da kata, na zo kenan. Ka zo. Ina so in ji me yake tafa da ku. To, Buka, akwai wani yaron jaririn yaro da aka haifa shekaran jiya, dan gidan wani abokina Dukko, zan sato ma shi a kawo shi a aikin nan da shi. Ba matsala haka da mu. Yawwa, sannan wani aiki muka zo da shi, satar irin gwailaye na gaba. Duk guda ɗaya ana siya 500,000, guda 2 miliyan 1. Abin da yake so ya ce ma shine yanda yanzu abubuwa na zamani zaka ga masu kuɗin nan da waye 'yan kasuwa za a ce kowa wannan ɗan kasuwa ɗan shi yasa muke so mu ma mu zama wasu. Saboda zaka ga yanzu Boka abin da na fahimta 'yan matan nan baka da kuɗi ma kallon mahaukaci suke ma. Shine nawa aka sai wannan ɗin na badar da aka ɗauke kwanakin ba. Miliyan 1 guda 2 miliyan 1. Na ga mota yake hawa yanzu. Wallahi. Abin da to yake so muke so yanzu muka zo muka same ka shine lakani muke so wanda muna haɗuwa da mutum. An kwashe kenan. Daure. Ka san me yasa ne dariya na fasa? A'a. Aikin ne yana da kamar wuya. Amma ka san mu nan babu abin da ya gagare mu. Gaskiya ne. Ko ba haka ba? Haka ne. Ya kai aljani dan kankan ba. Zai fito ne? Ya kai na janna shuru na kogo. Suru. Ya ta mai gashi na tawowa. Ya ta. Dan na saba zuwa gurin Boka ne, amma da yana su wani aiki sai mishi. ba su da halin gaskiya
yanzu zan baka wannan ka shafa shi a hannunka da kun haɗu da duk wanda kake so kuka gaisa magana ya ƙare kawai shikenan sai dai ne ma Allah ya taimake mu sai kaga mutun yayi arziki Allah ka ga matan nan suna biyo ka yasa ga boka mun zo ne ko kana da ja akan aikin mu ne wanda ja ai ka ne mun aiki yau gobe mutsuka a hannunka hannun dama ake sa ka san musulmai kai mun yi kai ka ta nan gurin ba a kiran musulmai ka ta to mu yanzu bari mu zo mu tafi za ku wuce kenan za mu wuce to shikenan ba matsala sai dai wata ma alƙawari fa sai dai wata yawwa na ga ma inda kuka gaisa da mutum ba matsala ai da gwaji da kuka gaisa a'a kaka damu ya da gwaji dake sai mai tashi ai na ga ma kowa kai din ma kai kanka yanzu ba dai kira wannan ba kai ma kai kanka haka ya aljani uban shashan ba uban shagogon na shuri ha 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 wayannan mutanen dama fa kafin su zo ina jin fitsari bari in je in yi fitsari kai ya na ji abubuwan babu kai kutuma turun wannan kai amana ta yi wuya turun wannan kai a sa na buran ba ya tura kutuma jin ba dai mutanen nan sun fara aiki ta kaina ba kai turun uwa ku gaba daya Najeriya amana ta yi wuya gantarar muni gazi ba ta waiza aljeri shashan ba yau fa ba zaman lafiya Muna zai yawa. Haba malama ya ki tura min data ka faɗi ba ta abin da ko na hau TikTok Facebook kuma ba za ta yi mabalanta na TikTok ina celebrity data ba za ta yi aiki ba kwata-kwata. Kamar yana ban tura ma datan bane a gaban ka na nuna maka wani irin bogi to ni na ruwana laifina ne ko laifin network na riga na tura ma data wani laifin network ake samun data ba samun data mai inganci ba. Alaikum salam. Baby na me faru da sai hayaniya ku bane wallahi wannan mutumin ne tun jiya na tura mai data sai da mun yake wani bata kuma ba laifina bane magani shiga ba ga data ina ganin data amma ba za ta yi komai ba shiga magani shiga TikTok din shi nan ba ta komai kai yi cikin balan din datan mu kai ka gwada ga gidan data kusan 700 MB kusan 1 gig na kire to ai ke baby ne fanki ne tuntuni sai da ce miki dinga amfani da Zadis data haba dan Allah da ai duk ba za ki dinga samun wannan matsalar ba yanzu da kowa yake shiga Play Store ki download din Zadis shine wannan ki download na to bar tura miki ta shigo barin hau TikTok shiga TikTok to ba gashi nan yana playing ba na gode mai gida ba ko na gode gaskiya wannan website ku yi ga amfani da shi za ku ji daɗin sa ba matsala insha Allah ba da ma na gode uga gobe ma zan zo 5 gig za a sa ba shikenan ka karo mun customer jama'a assalamu alaikum a ina mutane na duniya gaba ɗaya masoyan duniya gaba ɗaya domin yin amfani da data mafi sauki kuma ba za ta dinga tsayawa ba za ta dinga stalling ba ingantacciyar data ce ku je application ko ku je Play Store ku download din Zadis data anan za ku samu ingantacciyar data mai rahusa ni ma ita nake amfani da shi shi yasa kullun za ku dangane na online ni ma yanzu na dawo Zadis data alheri ce kai ina duniya ba amana wallahi na yi adashi na tara kuɗi an cuce ni an bani kofi 3G Allah to wallahi ba zai yi ba adashi ne na tara na sai wayan nan aka cuce ni aka yance ni na rantse da Allah sai na sa ƴan sara suka sun fi neman wanda wannan gayan da ya sai mun da wannan na shaida shi to ai laifinka ne ga inda ya kamata ka sai waya ina kenan ga Tahir Plaza ana sai da ingantaccen wayoyi ko da ma an cuce ka akwai kungiyar masu sai da waya wanda za su bi maka haƙƙinka ƙarƙashin jagorancin Nasiru Ibrahim Rabo don haka ina baka shawara duk inda zaka je siyan waya ka je Tahir Plaza yawwa to alhamdulillah masha Allah ai tunda da wannan kungiya da shugabanni shikenan cuta ta kare duk wanda na daina sayan waya akan hanya idan zan sayi waya zan shiga cikin shago cikin plaza wanda suka register suka kama guri ba wanda suke yawo ba akan titi kin ga Allah ki karasa sharan nan ni ma zan shiga jiya canza kaya kin ga garin yayi zafi zan sa ƙananan kaya sai mu kira kanu mu je mu sayi waya okay to mu sai na gode sa ta mutu fa ta
ta mutu? Wallahi ta mutu. wallahi kin ji na ran sai miki ko zan tona asirin da ya wuce shekara 30 baya da suka wuce. Abin da ba na gaggawa bane. Ban yarda da wannan magana ba kuma ba zan taba yarda da ita ba. Usman, kana so ka ce mun da kai zan fara samun matsala akan wannan maganar kenan? Ba da ni kaɗai zaka fara samun matsala ba, kuma na tabbatar akwai wasu a bayana. Rijiya ta bada ruwa, guga ya hana. Idan ka sake mahaifiyata ta mutu, wallahi sai na kashe ka. Wallahi zan kashe ka. Wallahi babu wanda ya isa ya cinye muku dukiyar ku in dai ku ina da rai. Ni ba zan yi ba, wallahi inda za a je sai ya aje. Ka san akwai mutanen da suka sa mana ido su gani ko za mu yi rigima. Kai ma kamar ya kamata ka ringa tambayar mu irin waɗannan abubuwa. Ni fa tun da naga ka kira ni na san akwai samu. Ta canja ra'ayinta. Yanzu shi take so. A'a gogo, tsaya gogo. Yanzu nan muka rabu da ɗaya daga cikin ƴan uwan mahaifin shi fa. Rashida? Wannan kuɗin fa? Usman ne ya ce in kawo miki siya goro. Baba. Sista. Shi abin da yake faɗa kenan? Haka ya faɗa. To ai ko za mu kai ta gaba. Yayi Usman yanzu abin da nake so da kai zo mu ci. Na za mu ci. Kai dai ka zo mu ci.